Auren Bashir Maishadda da jarumar Kano Junaidiya gidan Badamasi ne ya ja hankalin mutane matuƙa a shafukan sada zumunta. Masu kallo da masu sauraron mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu na muleka cikin masana'antar Kannywood domin ganin abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga jaruman mashirya fina-finan maɗauka nauyi maza da mata mawaƙa da ma dai sauransu. Shirin namu na yau ya karkata ne kan wani abun mamaki da mutane suka hango a mahanga ta shafukan sada zumunta, wanda wannan shiri ya janyo cece kuce sosai matuƙa ganin yadda al'amarin ya kasance a farko kuma sannan yanzu ma suke tunanin zai kuma kasancewa. Jarumin masana'antar Kannywood, jarumin tallace-tallace kenan kuma mashirin fina-finan Hausa, darakta, producer, mai ɗaukar nauyi kenan da ma dai sauransu. Bashir Maishadda, game da kuka sani a farko ya aure ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kano da aka kiranta da Hassana, wanda kuma a wayewar garin yau wani al'amarin ya ja hankalin mutane matuƙa daga sai ganin yadda suka ga sababbin hotunan kafin aure na baza shafukan sada zumunta tsakanin Bashir Maishadda, jarumin tallace-tallace na Kannywood kuma sannan maɗaukin nauyin fina-finai, haka zalika darakta mai bada umarni. Ganin hotunansa suna yawo da wata daga cikin jaruman masana'antar Kano da kuma sani da Junaidiya gidan Badamasi. Wannan abin ya ja hankalin mutane da cece kuce a shafukan sada zumunta. Ganin yadda muka ga hankalin mutane ya karkata gaba ɗaya kan wannan al'amari ya ja hankalinsu suke ta fatan alheri. Muka nitsa domin bincike mu gano musu shin menene gaskiya al'amarin, domin kuwa matsayin shi na jarumin tallace-tallace da kuma jarumar fina-finan Hausa komai ka iya faruwa, ya iya zama gaske ya iya zama ba gaske ba. Ƙarshen ainihin binkicen namu muka gano muku cewa lallai wannan aure gaske ne, amma kuma ba auren gaske ba. Aure ne wanda aka gudanar da shi a cikin shiri na ainihin wani sabon shirin fim da suke gudanarwa da wani jarumin wanda shi kuma a matsayinsa na jarumin tallace-tallace kuma jarumin ainihin ba da umarni ya kuma ainihin ɗauki wa'innan hotuna tare da ita wannan jarumar, inda mutane suke ta tunanin cewar wannan aure ne na gaske. To ba fa auren gaske bane, kada ku yi tunanin cewar auren gaske ne, amma muna musu fatan ko hakan ma zai kasance. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya haɗa kowa da rabansa. Kada ku manta da subscribing da alamar ƙararrawa kowane lokaci domin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na muleka masana'antar Kannywood.